Hai. Ka danna yau wato sarkin waka tambaya ce da ni muna samun matsala idan mun saka da na ce zan yi maka bidiyo to ba na so ai wani comment na shirye akai na ce sai ga ni ga ka zan maka wannan tambayar idan na daura waka ka sound sai jama'a sun tare sai a dauke sound mutane su ta jin haushi na da ni da kai a TikTok me yake faruwa da ake dauke sound wannan matsala ba ni kadai bane nake da ita akwai mawaka da dama da suke da ita wanda suke aiki da kamfanin da suke distributing su ne suke sauke waƙoƙin nan ba mu bane amma dai yanzu za mu iya kokari don ganin cewa mun gyara wannan matsalar a daina samun ta ai muna yin waka ne don mutane su yi waka mu ta duniya me zai sa mutum zai daura waka mu kuma mu cire masa gaskiya insha Allah za mu gyara wannan matsalar ba za a sake samu to kun ne ga abin da yake faruwa ba daga mu bane ba za a gyara komai da komai ni babban bakin ciki na ma wata waka da ta buzo kinkin ka bani soyayya ni kuma tun da na baki kauna